Ko barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda dai kuka sani, sunana Suleiman Usman. A yau insha Allah wannan channel din tamu ta Haske TV mai albarka za ta nuna muku yadda zaka gano inda kake. Misali zaka iya zuwa wata unguwa haka, kaga baka gane sunan unguwan ba, ko kuma ka je wani guri haka baka san ina kake ba, ko kuma ka je wani kauye dai misali, ko dai ka je wani guri inda baka san sunan gurin nan ba, baka san a ina kake ba ta kameme. To zaka iya amfani da WhatsApp ɗinka dan ganin a ina kake a lokacin, kaga location inda kake. Na san mutane da yawa sun san hanyar nan, wasu kuma ba su san ta ba. To shine muka ƙara muka duba muka ce bari mu sabon tunatarwa, duk da na san wannan babu ba boyayyen abu bane a WhatsApp. Wasu sun sani wasu ba su sani ba, tunatarwa ne. Za mu nuna muku yadda zaka gano inda kake a cikin WhatsApp. Na haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon dan ganin yadda za mu je mu duba location inda muke. Kuma inda ba samu damar mana subscribe ba, ku da ku je kasan wannan bidiyo, ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa a gefen shi domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun daura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. To kamar da yadda muka ce za mu nuna muku yadda ake zaka gano location inda kake ta cikin WhatsApp inda kake. To yanzu za mu je mu fara gabatar da bidiyon. Abinda zaka fara yi shine, bayan zaka zo nan haka zaka shiga WhatsApp ɗinka, cikin WhatsApp ɗinka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka nan, zaka iya zuwa ba ma wai sai ka je ka zabi wai abin nan ba, ko ma waye misali, zaka iya zuwa ka je ka abin nan. Misali bari mu danna wannan, tambayan mun danna wannan, za mu zo gunnan, wannan dan gunnan haka gashi nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi gaya nan, equipment, camera, gallery, audio, location da contact. To abinda za mu fara yi za mu yi shine, za mu zo nan inda aka rubuta location din nan gurin, sai mu danna location. Kan gashi nan yana sacin, tambayan ya bude ma location gashi nan, tambayan map din ya bude haka, wannan shine map din mu. To in ina so na gano a ina nake, to wannan bulin rubutun, wannan gashi nan, wannan kai bulin digon shine yake nuna shine anan nake. Tan zai fara ne tun daga kasar da kake. Gashi nan gaya nan wannan bulin ya nuna ina Najeriya ne. Gashi nan ga su Gabon nan, ga su Chad, Niger da Ghana da dai sauran kasashe haka wanda muke makwabtaka da su. Tan ina so na gano a Najeriya a wace jiha nake, zan iya haka in tsaya gurin gaban bulin rubutun in sa hannu bi ina zoomin. Gashi nan zan ta zoomin dai ina bin bulin rubutun. Tan gashi nan ya nuna, wannan bulin rubutun ya nuna a Najeriya ina cikin garin Kaduna ne. Ta ina so na gano a Kaduna a ina nake, zan dai ci gaba da zoomin in misali haka, ina zoomin in shi ina bin bulin location ina. Gashi nan wannan bulin shine location ina, wa'annan girin ba location ina bane, bulin Zambi shine location ina. Tan zan ci gaba dai da zoomin haka. Gashi nan ina yin zoomin, wa'annan bin bulin, wannan digon bulin shine location inda nake. Zan ta zoomin domin na ga a Kaduna a ina, a wace unguwa nake. Tan gashi nan ya nuna cewa a cikin Kaduna ina cikin rigasa ne, rigasa route. Ta ina so in duba a rigasan a ina nake, zan dai dan yi zoomin ne kadan haka. Gashi nan a rigasan ina nan Zaria route ne. Gashi nan location ina, gayi nan a rigasa ina Zaria route. Gashi nan kusa da Abuja route. To in ina so gashi nan, nan shine sunan unguwar da nake, ina tsakanin Zaria route da Abuja route ne. To wannan shine location ina inda nake a yanzu haka. To yanzu koda ka je wani guri kai ma misali, ko sunan unguwar ta shige ma,
ko kuma dai baka san sunan unguwan ba ko baka san sunan jahar da kaje ba zaka iya amfani da WhatsApp ɗinka domin ka gano a ina kake yanzu ni dai gashi nan location ina ya nuna gashi nan location ina ina kusa da Zaria Road kuma ina kusa da Abuja Road yanzu wannan shine location ina ya fara mun tun daga kasar da nake wato Nigeria har izuwa jahata har izuwa garin da nake da unguwata to wannan shine karshen bidiyon namu to barkanku da dawowa da fatan wannan bidiyon ya ilmantar da ku kuma kun ga hanyoyin da muka bi muka je wannan abin da fatan kuma in kun shige duhu za ku iya amfani da wannan WhatsApp din dangane a inda kuke na ku biyo mu a sabon shirin mu na gaba mun gode